Jama'a barkanmu da sake dawowa wannan sati mai albarka a kuma wannan gidan talabijin mai albarka, talabijin ARTV da kuma wannan shirin namu daga bakin ganga. Ni a madadina ni Isa Bellaja wanda aka fi sani da dattijan arziki wanda nake gabatar da wannan shirin namu daga bakin ganga. Yau ma ga wannan satin mun sake dawowa da mu da Shagari a Dahama. Shagari barka zuwa. A wasanni gari. Wancan satin na ga abubuwan da aka harkuta a kuna mu aka. Lalle kam. To amma kuma wannan satin ya kamata a ce mu sake ganin wani abun mamaki. Sai dai ban ga sarki Kuddaru wala imani ba. Wannan tafiyar da akwai makwafinsa. Akwai makwafinsa. Akwai sarki Awalu. Akwai sarki Awalu ko? To shikenan jama'a mu bude ido a gidan wannan talabijin ARTV don mu kalli abinda Shagari a Dahama ya zo da shi na hikimomi. Salamu alaikum. Na'am Shagari a Dahama. Bismillah wa billah. Allah Shagari a Dahama. Baran malaba duba. Mace mala Shagari a Dahama. Alhaji Sa'a Ibrahim. Alhaji Sa'a Ibrahim Duna magajin Duna. Shugaban ARTV. Babu ka sana kan aikin da. Kallabi tsakanin rauna. Ai mace ta mai kamar malakwari ne babu. Kamar malakwari ne. Ai bindiga ta masu yaƙi take jira bai zo ba. Alhaji Sa'a Ibrahim. Ai na ga ma Shagari a Dahama. Arziki da Allah ke so. Ma'aikatan gidan ba faɗi. Madara mai kama da nono, na mai kamar huba, sarkin da wani sarki, nuna sarkin tauri, madara ta hukar Wanda kulikuli. Ta kulikuli maso mun da bara ku share mu kun daka. Me kusa kulikuli. Kwasa ba ta ruwa. Ruwa Shagari. Na kanka. Ibo kansa. Karanta mun nan. Da kuma kanka. Sarki da rabin sarki. Sarki Alhamdulillahi. Madalla ta fi ƙarfin nuna. Yau ga mu ARTV. Me do magajin Sani. Yawa. Na gode ma. Musa na Isa Sabi. Jimka. Ya labarin da ya kwana. Turban sama sai dundu. Tuta da cutar Shagari ka san da alƙur'ani. Ba jahili bane ba. Dole a sarkin tauri. Menene Shagari? Yau daure ka bani kan mun gado. Dole a sarkin tauri. Dole a sarkin tauri. Yana kwalli da wuka, yana kwalli da takobi. Nawa da kugaro da moka. Allah ka na labari ne. Kudin dare mai sarki ba. Sarki da rabu sarki. Da gangane mugun zama. A yanka ta kawai. Yanka ta kawai sarki. Gaza na ka ita ta gari. Yanka ta kawai. Yanka ta kawai. Daure su shigo fili nuna. Garbe na ka ita ta gari. Dutse sarki sauri. Faduwa sarki. Faduwa sarki. Faduwa sarki. Allah ta rika. Sarkin tauri. Alhaji Awali sarki. Kai, me haka?
gwanin nuna dan mai gane ji aka fi gage da ku gano da moka sarki na a wani sarki da ba su yi a wani mai doye madalla ta fi karfi rago gaskiya ne ba hago Allah ta ga Isaku baba kauta kadari ya tuka su ayan koma Allah ga bata shaga akwai ɗan wasa mana za su ɗauke su ɗan wani amma su ce nawa guda ɗaya to ba wannan ba amma su ce nawa guda ɗaya su ma ko kama da na bata ne abaduna ina ba ko huban hali uzani na efa ina ba ko huban hali ko mai raka ba kashi bari ko wani ga abare kinda wa mai ga gaurin gayya babba ga ci babba ga sha babu daɗi wallahi shagari ina ba gwahuban hali bangali mai yagir wuta tare mai ne kowa kura littafi abun musanya sa amana alhaji wada hotoro ma da Allah ta fi karfi rago ni ba jiwa kan Allah ni tudu magalin mahaukaci ni ba ki yayi ni kina karo mai ita tuwa abincin giwa da take sai ta kwana da yunwa dan ke ba gwahuban hali maganin mace alwashe haba aka da musa
cokali a saka da daɗi magunban hali wa cokali Allah ya shiga ita kuma ban haka ya girma alwashin ba maganin mace alwashi alwashin ba ina cokali kai ba za ka daɗi mamma alwari Madalla ta fi ƙarfi rago. Yawa, ina cokali, alwashin ba ya ga, kan mai tuka ba na masanwa. Sabon ya jure ne. Haba haba hago